naga duk wanda izo duniya kai ya rako wanda yake a kiyama kiran ka yake yi in ba kai aka rako ba ina mai musulunci in ba kai ba ina mai imani in ba kai ba ina mai qur'ani in ba kai ba ina mai hadisi in ba kai ba ina mai sunna in ba kai ba isra'i in ba kai ba ina mai miraji in ba kai ba to ila angon la ilaha illallah lalle ana barin mai girma da girman sa ya masu ya Muhammadu Rasulullah wannan annabi da a cikin annabawa na daban yake su ake cewa wa may yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa zalika ladzihi jahannam Allah yana fada wa la tusaluna yawma idzin 'anil na'im fada yake yawma jama'ul rusul fa yaqulu ma za ujibtum qalu la ilma lana akan haqqin annabi ne Allah yake fada wa la nas'alanna allazina ursila ilayhim wa la nas'alanna almursalin ranar kiyama kowar annabi suma yake in ka ga tsitse to ubangida na ne kowar annabi wallahu ala kulli shay'in qadir wallahi sabai kuka suka dinga Allah yana nawi abin mu da abin da zamu iya mana mi sallah mi azumi mi zakka mi jihadi mana yace za ku fadi irin abin da mutanen annabi Musa suka fada sami'ina wa asaina suka ci a'a ya ubangiji sami'ina wa da'ana ghufranaka rabbana wa ilaikal masir annabi yace haka za ku ce in kun fadi wannan in kun ce sami'ina wa ada'ana ghufranaka mun jiya Allah mun bi amma muna neman gafararka wa ilaihil masir wa ilaikal masir wa ilaihi ay wa ilaika ya Allah al masir gare ka makoman mu take to yanzu nan Allah zai muku afwa suna fada kuwa sai Allah ya rasula ga ya musu ayar ma na soki ta la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha laha maka tasabbat wa alaiha maka tasabbat toy sai dariya ce to la yu'akhizu Allahu nafsan illa wusaha laha ma kasabat in ta nafin shi kenan wa alaiha maka tasabbat ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا غفرانك shikenan wannan me yasa an yi ne akan al'ummar rasulullah me yasa aka babu wannan saboda ubangidanmu karansa ya kai saiku ya kai a saukar da aya in kai zafi a goge dan me dan arrashi al'ummar muhammadin rasulullah ya kai isa mu wannan darajar khairun minha aw mislaha alam ta'lam anna allaha ala kulli shay'in qadir saboda darajar annabi sai a saukar da aya in kai nauyi sai a sauke ayar sai a kawo wanda za ta yi wa annabi tabi in ba muhammadin rasulullah ba ba a haka ina ba ku labari Allah sa ku rajina wani tsoho ya tsufa har makiftar idaniyarsa ta sauko ta rufe idaniyarsa gaske mai annabi ya ce masa yace shikenan tabbata haka a kiyama ka neme ni ne macicinka nan ko kuwa yasa saboda tsantsagaryar girman manzon Allah a gurin Allah ya kai gaskiya ba na ce Allah ba zai miki afuwa ba amma kuskure na gaya miki duk abin da kike in kika tubo wajen ubangiji tuba na gari dari ya fa zaki koma ba Allah zai miki afuwa tace mata ce masa hazinar yace mata hazinar har haihuwar dan zinan har haihuwar har kisan ran sai ta fashi da kuka ta koma tana na gama da Allah mai afuwa na gama da manzo mai rangwami da ta koma gida abinda ta yi tana da baiwa baiwar da ɗanta ta iyanta baiwar ta iyanta ɗan nata ta ce kuma har abada abinda yake na haramun ne ba zan saki ba ko da na zumbe ne da ya fice har in koma ga ubangijina ya masu ya rasulullah ya muke jin wannan rahamar a wajen annabin rahama ya muke ganin wannan garabasar a wajen muhammadin rasulullah ta yaya ba za mu rungumi manzon Allah ba
dan ku tuna abin da Allah ya ga manzon Allah ta'i walau annahum izalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfir lahum ar-rasul lawajidullah tawwabar rahima da irin su asi dan wa'ilu irin su walid bin mughirata irin su umayya bin khalaf irin su abu jahal da sauran su da zunubin da suka yi da sun imani da Allah sun yadda da kai manzon Allah ne sun zo gurin ka sun nemi Allah yi musu gafara ka ce ne musu gafara nawad billahi tawwabar rahima da sun same ni mai karbar tuba mai rahama mai jin kai gare su amma ba su yi haka ba da sun yi haka da sun huta ba su ba bala'i ko ina gamu da ba mu da fahari illa rasulullahi ba mu da shugaba illa rasulullahi ba mu da mutun dadi illa rasulullahi ba mu da farin ciki sai a rasulullahi ba mu bakin ciki sai an taba rasulullahi ba mu jin dadi sai an yabi rasulullahi ba mu yin afuwa sai an gaya mana manzon Allah ba mu daukar fushi da zafi sai an taba muhammadur rasulullah har ma saboda haka suna akai mana da muhammadur rasulullah kiran mu ake ahbab rasulullah sallallahu alaihi wasallam masoya manzon Allah ya akai muka ci suna kaular manzon Allah ce ta kai mu taya kuka yi Allah ya ce fajiri bai gushe yana fajirci ba har sai Allah yayi kiran mala'iku ce ku to ku sheda wane fajiri ne ni na sheda in kun sheda ku ishi ila kasa kowa ya san wani tantiri ne daga nan sai kowa sai wannan nan ya zama tantiri to haka muka dage akan kaunar muhammadur rasulullah wala Allah har Allah ya tabbata wa da mala'ikun rahama mu bari mu tashi a kabari muna ganin sa oga mun bar shi anan annabi a can muna ganin sa sarki sitirarre anan sitirtacce a can lekau anan lekau a can kwana uku ba kai shi kabari ba yana ƙara kyau da kamshi wanda sai da alike ce masa da yake likawan manzon Allah ya ce o ibta hayyan wa majidan ya rasulullah ya ana haka da kyau a mace fiye da kanka kana raye mai kamshi a mace fiye da kana raye ya muhammadur rasulullah ya kake jin ba kuma ya maso ya muhammadur rasulullah to wannan annabin zamu kuka ga ya musu ƙarya ne muna fata kaddara ta juya ta bamba da kai duke dubbala bi kame baki shi da distance jami'a muna nan dambara da kai gamun gam tunda ba mutu Allah ya ce yana da kaba kaba mutu Qur'ani ya ce an yi irin ka ba inda da irin ka da an ja Qur'ani tunda Qur'ani ta yi ma farada na fil kitabi ni shay'in babu abin da ba fada Qur'ani ba duk Qur'ani ka ji Allah ya rantsa da wani ya annabi kuwa kaji Allah ya ce wani yaki ya annabi kuwa kaji yayi hira da wani ya annabi kuwa kaji wani ya ga Allah ya annabi kuwa kaji wai Allah ya sa ya kaji wani ya sa Allah yaki ya annabi kuwa kaji Allah kaji wani ya sa annabi Allah ya habaici ya annabi kuwa kaji wani ya sa Allah ya zaki ya annabi kuwa kaji wani ya sa Allah ya tattara hannu zai dambe sewa sai da aka annabi Allah nasfa bin nasiya nasiyatin kazibatin khadiya falyadu nadiya sanadu safadiya yau ga Allah zai dambe da ya akai an taba muhammadur rasulullah yaya kuke shagali ba annabi ya muke sakankancewa bayan ga annabi ya muke bayan ga muhammadur rasulullah wannan sayyidina abubakar kenan kana daradarsa yansa ce kadai budurwa a gidan annabi shine abokin manzon Allah a gogo su biyu ne shine da dokin sa annabi yayin hijira ko da annabi ya ce amma da izo sai shi da manzon Allah ga wannan dokuna na turke su ne dan ina fatan zama abokin ka ranar da zaka farka yace manzon Allah ce da nawa kasi ya zan biya ka yace ya rasulullah kudi na kudin ka yace zan biya ka yace ya rasulullah ba a tayayya da kai tare suka isa kuba su bi suka isa madina tare
rumfade suka zuwa da manzon Allah suna maka ranar ranar yaushe ranar yakin Badar hadisin Muhammadin Rasulullah annabi yace ana awwalu man tashaqqu alahu al-ard sace summa Abubakar wa ana awwalu man yadkhulu al-janna sace summa Abubakar ni ne farkon da kaza ta bude fito sannan sai na Abubakar ni ne farkon shiga al-janna ita sai na sannan sai Abubakar to kai wannan yace ya zai yi nasu ya zai yi nasu ya ji an ce ba mai amal misqala zarratin sharra jarahu balle ni da kai balle ai mu sake wannan daya kai ne ya rasulullah da kai muka sake muka bige kaho mun sai in dai da kai wallahi sai mun sha me yasa to ai Allah ne ya ce sai mun sha ta yauma la yuhsinnahu nabiyya والذين امنوا ما نورهم يسعى بين ايديهم وبايمانهم يقولون ربنا اتمم لنا نورنا تاي ران قيامه بزو كنيت انبي با سير ايانا to in aka fito da masoyinka aka ci kwanar sa kofar gidanka wa aka kunyata kai ce ku Allah ba zai wa annabi haka ba